soyayya kai ne zaɓin raina. na shirya. A can kasan zuciya soyayya ta kice kinji yan mata, ina da kyau na faɗa kin wuce ƙawi sikin zarta yan mata. So in har ba bike sai ba magabarta, bara nake tausaya na ɗauko ƙoki duba har rai kanta, akan ki zan jura yare gidan bursin ki saurari manufata, lawisi zinari tamkar fitila haƙoran ki gargata. Jinin jiki na da ruhi na ki sani na baki yan mata, da rai nake san ki ba kalmar rabuwa mu zamto jini hanta, akan ki nai lazimi na yi ta haddi ki daure ki dan furta, kalma ta sogin biya in kin ya kan kalbi na ya huta. Ki duba halin da nake a yanzu ki yo min agaji, cutar da ke zuciyata in ba ke gawa ne kiji, idan ina kwanta kogon aiki ban gani ba na ji, ki ce tunani na ke ce buri na ki mana agaji. Idan ki kai kwalliya ba ki da tamka maza su yi ta kalla, turaren kina sanyawa na ta yin walwala, idan kika bar ni ba lallai ba ki samu mai san ki kalla, yawon hali na ki kyau na ɗabi'un ki su nake ta kalla. Kana da kyau sahibi, ba ni da tamakar ka daure ka yafi, ruwan zuma zo ka sha, ba na rake ni kawanar ka tafi mun, kai ne bugun zuciya, kubbi na baya kai ba a kwace mun, rashin ka inda